shi kuwa mukami ba dawwamamme ba ne. Ya kamata duk sarki ya san wannan. Da dawwama ake a sarauta da ban yi sarki ba, ai wani yayi kafin ne, kuma kafin yayi wani yayi. Kuma ran da Allah ya ce kowane mukami ne, ran da Allah ya ce ya kare, in baka fita da kafarka ba za a gawar ka fitar da ita. To civil society da sarakuna, ina ganin dukkaninmu mun ga abin da suke faru da malamai. Yau wannan kungiya ta je tana wannan siyasa, gobe wannan kungiya tana wannan siyasa, jibi wannan yana kaza. Kuma da aka yi shari'an nan shikenan a ɗauki kuɗin da ya kamata a sa a harkar makaranta, kuɗin da ya kamata a sa a harkar asibiti, kuɗin da ya kamata a sa a harkar ci gaba,